danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora. Juventus is the best. Mun winning match din nan kawai. Ka san wasan Juventus nan da Madrid akwai bala'i. Hey, ƙarya ne fa. Kai ga. Wallahi ina ga ma amai da gudawa nake wallahi. Sai ka sha magani ba. Kai ina gafa kaza. Hey. Kai hakuri fa da hannun ku. Bari shiga gida kawai. Baba, ni ma bari in ware ba kawai. ƙarya ne fa. I've been thinking, I want you to be happier. I want you to be happier. Maza lalura ne fa. Maza kar mu haka da kai fa lalura ne fa. Ka a mutane na ba ta so ba ta to sai fa lalura ne fa maka duba inda suke wasiwa fa. Hawa gaskiya bai ba lalura ne. Duba inda suna ta wasiwa lalura ne. Ce fa an ji an siyo mai magani ne ya ɗausa amma kaga duk sun wata. Kamata wa Dabto akwai matsala wallahi dabto ina gaya ma tinti dabto inda za yi da Allah a taimaka mu ciki na tintini amai da gudawa nake ciki na ina jin ta kamar yadda ka san ana yaƙin sambiza ina ji ana rukuku dabto idan Allah dabto inda za yi dabto da Allah a taimaka mi ba matsala wannan duk sherin ba su ne dabto shegiya ba su ba za ba ka magani ba za ba ka magani shegiya amma gashi ka da kwanan kula wannan yara suna sha rabi ne wannan gashi wannan yara suna sha amma tun da kai babba ne ka sha guda daya kowane rana ka gane yayi okay to shikenan to ai haka to nawa ne kudin okay to gashi na gode Nama daɗi sallan nan kowa bai zambin nan ni ma zan taɓa gugun nan gugun kazan sallan nan wayo daɗi sallan nan wannan sallan za ta Ai ni na son wuce na yi. Ina bai kafe ma lalura ka ji wannan yana karanta min da cewa wai akan wai in sha daya yau in sha gobe in sha ba wani ɗaya din nan duka zan sha shi na ruwa da wani da Ya za ka sha? ai da Allah share duka zan sha ni yaro ne da yake karanta Ka je garin nemo lafiya ka ai samu rama na ba. duka zan sha wannan Ai ba haka ba. Tunda shi ya fara ma ai share da Allah wani dai ba bari ka gani ma tukuna amma ni fa Ina jin tsoron ka sha abin nan duka fa. kai Baba da shan maganin nan ne ya tada zuwa haka amma lafiya ya samu.